Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon na mai albarka. Idan yau ne farin shigowarka muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all mun gode. Kamar yadda ka sani yadda na nuna ma a title na wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka samu kuɗi. So saboda haka ka bi ni daga farin bidiyo har ƙarshe. Zan ajiye ma link a description na WhatsApp. Yanzu bari in je in fara register tare da ku gudun kada a samu matsala. To ka gani ga nan link ɗina ne, application ɗin da ya fito tun kwanaki. Ka gani gashi nan kamar yadda kake gani. Ka gani na fari ka sa number wayanka, ga wasu code da suka baka a gefe na biyu, sai ka sa password ka maimaita password bayan ka gama register. Sai ka taɓa register. To ni yanzu ina da account har in taɓa already ko na yi register. Yanzu na taɓa shi gashi zan yi login ɗin account ɗina. Gashi idan ka lura yana da 1000 a ciki, amma kullum ina taɓawa ne kuɗin ba zan samu ya fita ba sai na yi recharge. Amma ga 1000 na ta cika, yanzu ina jiran su ban na yau ne sai in haɗa 1000 ina da naira 50 in yi withdraw. Ka gani yanzu gashi nan kamar yadda kake gani. Ga 1000 sai ka taɓa withdraw nan. Zai shigar da kai inda za ka saka account kuɗin da za ka cire. Minimum ɗin withdraw 1000 ne. Yanzu ko na taɓa sacin zai min ba za su ban dama in fidda wannan kuɗin ba a haka yadda yake. To ka gani yanzu bari in nuna ma yadda za ka ɗauko link ɗin bidiyon ka. Link ɗin da za ka sa za ka yi register. To ka ga ka taɓa wannan alama na alaman kayin mutum. Ga referral program. In za ka sauke application ma duk akwai a wannan gu. Yanzu bari mu shiga referral program. Ka gani ga my referral link. Ka ga bari in kwafe shi. Gashi na kwafe shi yanzu. Ya kwafo successful. Zan je in tura duk wani abokina. Idan har na gayyace shi ta link ɗina za su ban kuɗi. Yanzu bari mu nuna muku yadda ake recharge, amma kar ka yi recharge kuma ka je ka baka mora ba su tashi. Kaga idan dai har kana da kuɗin da baka da matsuwa da su to ya kamata ka saka shi. Idan kuma baka da kuɗi in sun tashi sun nakasa ka, to ko kar ka fara sakawa sabili da ka sa kuma su tashi kaga ba daɗi abu. Kaga amma bari mu nuna muku yadda za a yi. Ka gani idan dai har kana da kuɗi kuma kar ka sa kuɗi da ya wuce naira 3000, yadda ko da ka yi asara ba wani abu bane. 3000 amma kar ka sa kuɗin da ya haura haka. Ka gani gashi nan wai zai kwana 90 abu. Ka ga ka taɓa recharge. Amma dai ka ga yanzu sun ɗan kwana 2 yanzu kuma kar ka zo ka sa su tashi. Saboda haka in dai kana da kuɗin da baka da matsuwa da su yanzu ka saka. Amma in sun gudu kuma kaga an samu matsala. To saboda haka muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all. Shi zai baka daman samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin sanar da kai da wuri da zarar mun ɗora. Mun gode sai mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba. Insha Allah za mu kawo muku yadda ake withdraw. Mun gode sai mun sake haɗuwa da ku.